kai bi azumi ya kusa ka bani kudi na je ne shirye shirye. Wallahi an samu matsala ban fito da kudi ba kwata. Ga POS. An samu matsala kin ga ATM dina kari a aljuna. To ka tura min tawayan ka mana. Ai bani da bank application din. To kai download. Wallahi ba data. Na bude maka passport. Ya gashi na yi downloadin amma ba zan iya shiga ba sai na sa account number na kuma na manta ta. Da muka je banki rana ai na rubuta ne check number. Gashi. Oh! Na sa password ina ba daidai ba sau uku. Sun kulle sun ce sai gobe zai biyo. To I love you babe. Miki yaran gurin da su safa ka? Tun asuba ne ke nan gurin. Jira nake ka fito ka tura mun kuɗin nan. Yeah. Young Biggie on the. Na san me ka ta bai ka da sallah ne. Ya thought I was gone, huh? Amma ba shi ya kawo ni ba. Na zo ne ka kai ni yawon sallah a mota. Dan motar ga ta nakin ga ko yake tara ba kwanan ta uku kenan ki sana ta lalace ba ta tashi gaba daya. Ai ban da shi alternator ma baya cajin bata. Ana take sallah zai ana samu ka niki to. To ai ai ni yanzu babban matsala ita ce ba ni ma da kayan sallah dan sama mu fitani shine ma babban matsala ta. A baya ta nan na sa mai da maka jallabiya. No switching lanes. Baby. Baby. Enjoy you but kan sallah ni ma ne ki post. No switching lanes. Keep it on the honey, no switching lanes. No switching. Wewe ya dauko mun nama nan a cikin kitchen. Nama kuma, wani irin nama? Yanzu nan ba na ajiye shi ba daga na sauko daga sama ina zuwa kawai daga babu nama a wurin. Ah, ni ba dauki nama ba, ni ko ta gurin ma ni ban yi ba. Babu bibi na gidan ne wai. To mu bi ne ni zan dauna ma? Ina ga sai dai karnuka ne suka dauka. Karnuka, karnukan da ba su kasai da dare yanzu suna kulle da safi tayar zo su ci nama su. To ko zaka bincika ko beraye ne suka ci? Ni dai ban yi hanyar gurin ba. Beraye. Ke. Wallahi ban gina mun. To ni ma ban gan shi ba. Ni yanzu da mota ba na mun bani ku da mota ba fa. Maganin bera na saka a ciki. A cikin me? A cikin namun na sa maganin bera shi ne to yanzu nake so idan ma wani ne ya ci a nan gidan gwandan ba shi maganin ya sha kafin ya mutu dan in mutu ba gwana ba. Ni na ci tsaya. Tsaya ka dai na gashi. Ni na ci yanka dai na ci. Ina magani. Maganin yana sama kan duruwata. Ba abin da na sa kai, ba magana a ciki. Bula ce. To ko da ka sa? Eh. Kullum a kai a kai.
Maganin bera. Kuma ni ma shi nace. Safar da gakiya ta farin ciki nake faruwa ne kai dai bari wani alhaji na samu mai dadi yanzu alhaji gani wanda wani kwalatin ba ni ma na fara jin dadi haba a to abu na wa ganin kuɗin mu an ga naki na wani na naki ne komai lahiya ga lokacin mu idan ku faga wani in bar in tashi je wanki a'a da ka takwana ina nan gida na tashi ki wanki annan ina zo ne haba ba shine wannan na bayan nan furo ba ai ba ki da mu ki zo na ki huta inda wanki dai an gama Ina ki je? Tusa kake je. Tusa. Kuma shine sai kin tashi? Ai kawai ki buga ta anan. Ka kauna take ma ke banda bin kyare ta gara mutane ga. Ki buga bin kyare ne wurin da ga wannan. Wurin da ga wannan. Ai sun buga gaki. A ta ku ta. Curo kudin ko kin da kafin ki tashi na je na curo su wani kudi kuma kika ci amince alert dazu da safi na abun nan to ai alert na ce ba bank alert na ce ba na ce alert mama na ce ta turo min da sakon gaisuwa na safiya a wani irin kuma bank alert wai sakon gaisuwa aka turo miki shine ne wannan tarin wankin garin gado sun fa 20 wannan fruit kin san wata sanawa kin san kwano da boye fruit na cikin fruit kika sanawa kwaso miki ga wata kotusa da kika ban karamu yanzu duk wannan abin zan shaksu? A'a. Wallahi ba yasa wannan ba zai yi ba. To ai ni na dauka duk wannan abin so ne da kauna. Iya kike yi ba wani magana so ya kina sani. Ka san hali. Ni na dauka so ne da kauna. Ashe ba dan Allah kai ba. Kina sani kika dan wannan tukun ko zaki gani? Da zaka. Ayyo, yo, ayyo zaki bi gidan. Ina ba gidan da Allah. Sire, wallahi ba zan bar gidan nan. Wallahi ba san far gidan nan ba. Saki ba san bar gidan nan ba ina zaune a gidan nan. Saki uku ne direct. Malam babu inda zan je zama gidan nan daram. Zama gidan nan daram dam.
saki uku zan miki yau kwanan wata nawa ban sani ba ko ba miki sani ba zaki sani sakin ba gidan nan a ji inda zaki take take da inda zaka da saki ban nan saki uku direct Dole sai kin ba gidan nan. Bari dauko zartu. Dole ki ba gidan nan. Ba inda za.